To fa sirrin da Cristiano Ronaldo ya faɗa wa coach ɗin nasa Allegri a cikin Juventus. Mas Allegri ya tabbatarwa da Cristiano Ronaldo yayin da ya gaya masa cewa zai ci gaba da zama a Juventus ɗin kuma bai taɓa neman barin ƙungiyar ba, duk da raɗe-raɗin da ake yi game da komawarsa Manchester United. Hausa Football News TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a duk wani lokacin. Bianconeri za ta fara kakar wasanta yau da yamma tare da Udinese. Karin tambayoyi sun taso lokacin da Cristiano Ronaldo bai shiga wasan sada zumunta na ƙarshe ba da ƙungiyar matasa 'yan ƙasa da shekara 23, tare da rahotanni a Ingila na cewa Manchester United na neman sake haɗuwa da shi bayan jita-jitar game da PSG, Real Madrid ko Manchester City. Allegri ya ce Ronaldo bai buga wasa ranar Alhamis ba saboda muna tafe da wani babban aikin horo kuma na ba shi hutun rabin rana. Ronaldo nasara ne a gare mu saboda yana ba da tabbacin yawan ƙwallaye a duk wani wasa. Babu shakka mu ma dole ne mu yi aiki tare a matsayin ƙungiya don samun mafi kyawun nasara. An tambayi kwacin musamman idan Ronaldo ya ba da haske kan inda zai taka leda a kakar wasa ta bana a tsakanin jita-jitar da ake tafe da ita. Koyaushe yana samun horo sosai, kawai na karanta tsegumi a cikin takardu da shafin jaridu, bai taɓa gaya mana cewa yana son tafiya ba. Ronaldo ya gaya min cewa yana son ci gaba da zama a Juventus. Kwantiraginsa na yanzu tare da Bianconeri zai ƙare ne a watannin Yuni 2022, kuma babu wani ɓangare da ke sha'awar tsawaitawa. An sayi Cristiano Ronaldo daga Real Madrid a shekara ta 2018 akan kusan euro 117 a miliyon kenan, kuma ya kasance a Serie A a kakar da ta gabata tare da zira ƙwallaye 29 a cikin manyan wasanni 33. A cikin dukkan gasa, gwarzon ɗan wasan na Portugal ya samu ƙwallaye 36 a raga tare da taimakawa 4 cikin wasanni 44 da ya buga a ƙungiyar ta Juventus. Ci gaba da kasancewa tare da Hausa Football News TV. Hausa Football News TV.